Barkanku da zuwa Hausa Top 72. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Top 72. Kamar yadda aka saba, yau muna ɗauke da darasi akan yadda zaka creating amination logo, ma'ana logon da zaka hada mai motsi ba tare da ka hau kan kwamfutar ka ba. Akan wayarka ta hannu zaka yi creating wannan logon kuma ka ɗora shi akan bidiyo ya fita kamar yadda ya kamata. To ita dai wannan software da ake hada wannan abu ita ce mai suna OQ Aminations Text. Wannan shine sunanta, OQ Amination Text. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu je mu taba wannan software da muke da ita akan wayar mu, gashi kamar haka. So idan ka taba ta already za ta bude. Kamar yadda kuka ga ta bude haka, za ka yi creating din logo, amination logo ɗinka a cikin wannan software mai albarka. Kamar yadda kuke gani ala kulli halin, idan har kana ɗora bidiyo a YouTube ko kuma a ɗora shi a TV, kowa ya san resolution ɗin shi dama 6:9 ne. To gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa 6:9, ga kuma 9:16, sannan ga na waya kenan, sannan ga 9:9. To abin da ya kamata mu za mu ɗauki 16:9 saboda shine the most important logo, saboda ko ina ka ɗora shi zai ba da ma'ana zai cike maka cikakken screen ka yi kalle shi yadda ya kamata. To kamar yadda kuke gani yanzu, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa shi wannan logon domin masu bibiyan mu su ga yadda za su yi amfani da OQ Amination Text. Insha Allahu ku kasance tare da mu, kar ku je ko ina. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani mun shigo ainihin fagen yadda za mu yi amfani. Ga wani abu nan a sama kusa da ainihin video size resolution din nan. To bari mu taba ainihin text din. Kamar yadda muka taba ya fito, gashi sai ka zo ka rubuta abin da kake so ya fito, ko kuma sunan kamfaninka, ko kuma sunan duk wani abu da kake so ka yi amfani da shi a jikin logon. To misali kamar yadda kuke gani, ni dai zan rubuta Hausa Top 72. Wannan shine the logon da nake so na hada, amination logon da nake so na hada, ma'ana da sunan channel dina. Idan kai creating ka gama danna sai ka danna done. Idan ka danna done za ku ga yadda ainihin abin da na rubuta ya fito. So bari mu matsar da shi ya dawo tsakiya, mu adjusting ɗinsa yadda za mu yi manually mutane su gane, su understanding. Sai ka dawo kan text ɗinka kamar yadda nake taɓa ɗin nan, haka za ka yi. To za ka ga rubutunka ya koma tsakiyar, ma'ana shi wannan background ɗin naka. To wannan shine mataki na farko yadda za ka yi rubutun text. Sannan mataki na biyu, sai ka je ka canza wa text ɗin naka color idan kana so. Akwai madannai guda 5 ga su nan. Akwai aminations, sannan akwai font style, sannan akwai font setting. To kafin mu je ga ainihin yadda za ka canza rubutu kala, za mu fara ɗaukan wannan abu na farko shine aminations. Ma'ana aminations, yadda za ka canza kalar rubutun, tahowar rubutun, ko kuma ce shigowar rubutun, yanayin motsin rubutun da kawai. To kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa na farko. To ga yadda na farko ke, shine ainihi akai dama already da na aiki da shi. To bari mu taɓa na biyu mu gani, shi kuma mu ga yadda yake. Ga na biyu yadda yake nan, shi ma yana shigowa. Bari mu taɓa na uku a dai gurguje, za ku ga yadda yake shigowa shi ma haka. Kaga shi ma yadda yake shigowa. To let assuming bari mu ɗauki na biyu ko na uku. To bari mu ɗauki na biyun saboda
a gurguje ba mu da isasshen lokaci. To wannan kenan za mu motsa zuwa abin da ake cewa font style. Idan ka duba za ka ga na taɓa aminetion sai mu je font style. To ga font style nan, a cikin font style akwai abubuwa, akwai style, akwai solid style. Font style shi ne yake tafa da rubutu da kalarin da rubutu zai canza. Already an riga an yi programming, an saka da rubutun da yanayin shadows ɗinsa da komai da komai. Sannan idan kuma solid kake so sai ka taɓa wannan kamar yadda na taɓa wannan jar, za ga ya canza ya zama ja. Ko na taɓa baƙi, za ga ya canza ya zama baƙi. Ko na taɓa fari, za ga rubutunka ya canza ya zama fari. To idan muka je style kuma samansa kaɗan, za mu taɓa mu canza mu gani. Gashi nan bari mu taɓa na farko. Gashi yadda yi ya fito da shadonsa, abun ban sha'awa. Kai abin da ya burge ni sosai. Sai mu ɗauki na biyu shi ma mu ga yadda yake. Gashi nan shi ma yadda yake. Yawwa, to bari mu ɗauki na uku shi ma mu gani. Duk da dai ba mu da cikakken lokaci a kai, sai mu zaɓi wanda za mu je mu yi ainihin wannan ɗinmu da shi. Bari mu taɓa na huɗu gashi nan. To ina jin ma shi za mu ɗauka mi wannan darasi da shi. To wannan kenan za mu motsa zuwa mataki na uku, shine ake cewa font setting. Don ka taɓa font setting, za ka iya mai da rubutunka align gefe ɗaya, za ka iya mai da shi center, za ka iya mai da shi center ya zama a tsakiya. Kaga ka saita shi kenan ya zama ainihin a tsakiyar wannan hoton background naka. Ko kuma ka canza mai wannan, shi ma za ka ga dai gashi nan ya canza. Sai akwai abin da ake cewa text style, that is bari mu taɓa text style, shi ma gashi nan yadda yake. To sai suka ce akwai capital, akwai small, akwai normal letters kenan. Idan ka taɓa capital zai zama ya zama manya ne gaba ɗaya. Idan ka raba small letter zai zama gaba ɗaya ƙananu ne. Idan ka taɓa normal shi kuma zai zama babba baƙi na farko, sannan na gaba ina tunanin shi kenan. Sai font family, bari mu taɓa font family. Mana font family yadda za ka zaɓi style na rubutu wanda already suka yi programming ɗinsa a kai. To mu dai ina ga domin dai lesson darasi muke yi, bari mu zaɓi the appropriate one wanda ida ce mu ɗauka. Bari mu ɗauki wannan. To gashi yadda yake. To for me bari taɓa capital letter. Capital letter ya fi kyau a wannan logon na wani Hausa Top 72. To darasi na gaba za mu je zuwa background, mana yadda za ka canza background ɗin ainihin da yake gurin rubutun. Kamar yadda muka gani kalar da yake jiki, bari mu ɗauki ta farko. Za mu ga kalar ta canza, rubutun ma ya fito abun ban sha'awa. Sannan ya zuwa mu ɗauki na biyu. Gashi nan kalan ya canza zuwa ja daga wanda muka ɗauka. Bari mu taɓa zuwa na uku, shi ma mu ga ya yake. Shi ma dai gashi nan haka yake. Ga na huɗu shi ma dai. Sannan ga wani shi ma haka. Sannan dai za ka iya zaɓar wanda ra'ayinka yake so. Mu dai darasi muke, ba za mu ce ga wanda muka fi so ba, sai dai mu yi wanda zai sa mutane idan sun gani su yi sha'awar abun. Yanzu darasi na gaba shine speed and delay, ma'ana yadda rubutun zai yi sauri, zai ƙara saurin tahowa ko kuma zai rage gudu. Daman kullum dai mun san abin da ake kira da tarawa da kuma kwashewa. To in muka ƙara daga 500 zuwa 640, sai mu yi play ɗin shi mu gani, ma'ana sai mu taɓa shi mu ga yadda zai yi. In muka taɓa text ɗin mu danna OK, zai fito. Za mu ga yayi sauri yayi ko kuma raguwa yayi. Za ga ya ƙara sauri fiye da yadda kake tunani. Haka idan ka danna minus, ragewa kenan, to haka zai baka abun zai rage, ma'ana saurin da yake da shi. Za ga ya zo dai medium. To bari mu kai shi 6,000. To let us see it again. Bari mu taɓa mu gani. To gashi nan yadda yake nuna mana style ɗin. To idan muna so sai mu ce apply. Mun yi apply ya hau kai already kenan.
wannan shine iya darussukan da suke a ƙasan wannan application mai suna OQ amination text. Yanzu abin da ya rage mana shine mu je mu canza background idan already mun yi creating wani background a ƙasa wanda muke so mu saka rubutun a kai, za mu je mu canza shi. Abin da yake faruwa idan muka duba saman bidiyon za mu ga akwai text, akwai big image, akwai set video, sannan sai mu taba big image, sannan he kai mu zuwa akwatin kan wayanmu ko memorin kan wayanmu don mu ɗauko hoton da muke so mu ɗora. Bari mu taba shi. To kamar yadda muka taba shi, in kuka duba za ku ga akwai logos iri-iri. Akwai na muryar Arewa TV, akwai AMTV ma'ana al'umma ta wace TV ATT, sannan ga na Hausa Top 72. Bari mu taɓa na Hausa Top 72 saboda akai muke amfani da shi. To kamar yadda kuka gani dai haka ya ce za mu iya crop ɗin ainihin shi wannan abun, ma'ana shi za mu iya crop ɗin ainihin hoton. Bari mu koma, ya ba mu matsala. Abin da ya sa ya buɗe a lokacin da aka yi muka ainihin wannan logon, ba mu auna size ɗin 16:9 ba, shi isa da muka taɓa haka sai ya kasance ya ba mu ainihin 16:9. Ya ba mu 16:9. Idan muna son logon ya tafi normal sai mu koma kan wayar inda muke ake application, sai mu ce 9:6 mu ga ya zai ba mu, sai mu je mu ƙara ɗauko shi sai mu ga yadda zai ba mu. Kun ga shi ma bai ba mu yadda ya kamata ba. To domin taƙaita wahala za mu iya yin crop ɗin ya sunan, sai mu cropping ɗin shi sai mu kai shi kai. Muna zuwa kun ga abin da ya ba mu, amma haka ai bai ba da ma'ana ba. To he mu koma mu ce 9:9, zai ce change background, kana bukata sai ka ce yes, sai mu taɓa wanda muke so. Kaga ya ba mu cikakke da ya kamata kamar yadda rubutun yake kenan. To za mu ga yadda rubutun ya fito. To ga shi nan ya fito. To kamar yadda kuke gani dai a haka, to ga shi nan dai mun haɗa abin da ake kira amination logos. Ina tunanin anan za mu taƙaita saboda kan mu tsawaita darasin. Abin da kuka fuskanta shine idan abin da ba ku fuskanta ba, kar ku manta ku ajiye mana comment a ƙasan bidiyo a tashar nan tamu mai 72. In kuma kun ji daɗinsa, muna godiya ƙwarai da gaske. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Sai anjima, futa lafiya. To ku yi haƙuri dai, mun riga da mun haɗa already, sai dai mun manta ba mu abu guda ɗaya ba har mun yi sallama, shine saving. Ga yanayin mu taɓa saman, muna taɓa shi, to already zai mana saving ɗin abin da muke so. In muka ga dama za mu yi saving ɗin shi da magana, in muka ga dama mu ce high quality, ko mu ce medium quality, ko mu ce low quality, shi mu ce high quality. Sai suka ce mana nan kuma video length in second, ma'ana tsawon bidiyon. Kana son ya kai 20 second sai ka ƙara, in kana so ya kai minti 30 ma za ka iya ƙarawa. Idan second 15 kake so sai ka rage, sai ya koma 15 second. I'm sorry, ina mura. Zai kai 15 second. To abin da za ka yi kawai, ga shi nan method 1 ko method 2, sai mu zaɓi wannan. Zai tafi exporting kenan. Ina tunanin anan za mu tsaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.